hawara duk Amina Abba Gananin Diro Krajin. Assalamu alaikum harami kuruntu so uso tusuro ngo hawara dina ekwe. Boro hawalen Nandiro kala hawara da gonge fano. Nandiro kindaram kaswa coronavirus se dina dilan kuru adema larda Najeriya da kude fanuin. Node gwamnati larda Najeriya kamfaniya marai sodo kataffa kwasa coronavirus se kaltiye da fallaksa dola duya kinyar un biya zan suna. Ade ma saudo ne kwasa coronavirus se ti majira jarawa rozanin fallam zinayin murada ambeji kataffala dunwa gotiyen. Wakil ne andero hawarra lipsina klasuro kwasa wawai COVID-19 ne Addison abisuku karimidu zau maro faida adu. Fitna doi Boko Harambe kusku kirmaye adro ku kuru meyen tilon dajinim kamdo ne kate an birniya buladiya yedu zau maro ngawo zina. Nanjiro hawarra kude fanuin karabka amshaya burediya lodouso da lamin zikire tarabai karukutanza ade ma kasattuba za bayan zana kalataman burediye taida zu ada kriuzina suro krediyelan. Hawarra kude fanuin gaudoi gwamnati lardin Najeriya ya kazalla maskinnaye galazinayen wakil de maskinada zande zina kala lamar shimadiyan. Kwamiti da lamarra ngure hafsain makre bornai ya lagdi lardin Najeriya ya da kirturo tukuna. Karabka bana duwa sashe kunjoma lardin Najeriya ya shido ya nemai wada gwazna klana dufun lamar tokutokuye wakajiya waktu banna baro lamar duro sulhuwa mazain. Kamil Hawarai, shukaswa coronavirus se adu wajaha son train kuskukar mai adro dinadilan ti an miliyan pindin luko yakin duyar uskun pindin yakin miyan pilarin arakin amdo isau kwasashima delan bauzana masode sandi duyar uskun miyan luko tulurin yar indin miyan tilon kuru amdo galauza salamzana masode sandi miliyan miyan arakin duyar yakin pirakin larin yar uskun fidiyon beri. Adema Daudido ne kwasa su akaltiye NCDC kuroti am yaryakin findin tulannen sondanaro ta wasana. Aji kriyaro wunguya kire Lagosen pilarin uskun tondu birni Abujan fiyak deri kire Kaduna fiyak kire Nasarawan findi wuri kire Benweyen findin tilon kire Plateauyen metuluri kire Riversen meuri kire Adamawa ya kire Ogunya men tilon kire Enugu lar kire Edoen usku kre delta ya kre Ekiti ya tulur kre Gombe kre Ebonyi diyaw kre Bayelsa ya kre Kano ya adema kre Ondo ya kiyak kre Cross River ya kre Imo ya kre Kebbi ya adema Niger indi kre Abia ya kre Bauchi ya falfal. Adudu dai lada Nigerian am kasuwa coronavirus zamzina masodi sandi du fiun indin yar fidion uskun. Amdoi galauza salamzana masode sandi dupiakin larin yar indin fiun tulurin kuru amdoi sau kasashima delan bauzana masode sandi du luko dion. Ademakin daram done kaswa coronavirus dinadilan kuru adema larda Najeriya yedin. Done kaswa coronavirus ti majira jarawan za da rero zanyen fallam zinayen murada ambeji katafala dunwa gotiyen Kamil Hawarde da ciwakin da ya Fatima Grema Modelan Kirno. Ngao done kaswa coronavirus majira don jarawan za da reda jirame rozain maso da kriyala solan zamzinailan. Fato Radio Darason International da chatte maranti don alburhani da dalzina kare Borno ya lagdi da Nigeria ilan kla futu done kasadin zaro kasada sasara majira so da kaswa shimadlan kalturo go futu dai bana ma maranti gultina ma ade bayanna sidina mawo. Sun yi Abdullahi Aliya Bagana, Vice Principal Admin, Monti Alburhan Islamic Community School. Na sha kasa dundo ne majira so da kaswa coronavirus kaltiyen kasa da jili rawin na sha wanda sai ya kaswa da su tayro sau da ne kuma kriya gadilan kaswa da majira so da zamzinaila. A suro kasa da gonyan ne din shima kasa da bure kuma face mask
social distance da so hand sanitizer musko tulti so dai sai arma da walce sticker himma gonye walce dai a washi ma da dunayen especially social distance are buro bench falko kate din waljiya kuma bench injira din wash hand ga injiri o mai da pedatian dai kuru shi ma da walce manya killiyan are a wado yin larda gidan wajin da sauro ande kasadin da yi raro da yawa sai ma da walce baranyen buroman bai a washi ma da walce fa yana walce ciraye are soro da yi katafadien da yi social distance gulngana da walce da yi walce rayan adda ya rubiya sticker walce da insha Allah cinye da ne gele na sha sai ya kasuwa din kaltirin sandin yero kala sadina tai da su da andar kala sadina ala bara su ku cigecin mai gadin da so da ta nduso sai face maka isha kan ba ma aida nan da rin cuyin au kam fatar waljin ngairo a washi ma da cide bayan da ilenin injas kama wala mi ilenin fatana mu goni misim baro kolnye ga amba gele aye lamar kasa da majira so dai na sha kuma exam su duro zain ma sau da ne kuma kintawa ka da fatulan na sana da ala bara su kasa din zare gaskiya gana la fulutuna mau indiro walti saya brainwashing diana da suka da insha Allah ba boosting a umaran zaid insha Allah ba diana a washi walla ba insha Allah botu jili dibin malum maranti ala ay sodro kala magdedin botu da dikin ma da doka don kuma gwamnati gana zina da so shin fun and da san maso kilce gaye sau nimlewan dulin da malaman da ya soro awa don kuma gulzana da shin fun da kanga da aiso kwasa da wanda ya su takal su kai am don stana madun guzu kuro jarwa da ma walti kamtin ro da kasa da ndero kasa da gida yaraye da ala korean ala kwasa shi ma da kwata ba ma rasu da ade ma sandi majirra ade na shan zalancin zayya hazana aisu su yi Abdurrahman Ibrahim Mustafa jarabawa yake dia glengo majirra kamam kriya gadelan shi kaswa coronavirus ya da sandiya zamzina tadinmanye tadin yana tawo da social media son ruena ausero wazana da yo ayro nye fangam kama tadinmad gaskiya kutu ban yana rika jin zufan yayi kuro da yi tafasan dina magonyan isa an da son din bama face mask ko so social distance yo so insha Allah muko tulta so wanda kaswa da covid-19 har wanda yasa an da stay nan karo da yi fellow students la monti agare da sai ko kariza social distance har sare ta da zo faida muko tulza face mask saka sa paper rozenna wanda ya aushi ma da guzu isa jarawa wanda la disturbing sadi da yake kajin zufan yan ba a sadin do ishe jarawa da mabari yana su da yi aula isa jarawa da ta soya da rayan ba da yi katafa gonyen insha Allah ala isa diya si Fatima Ali Muhammad a ta dangana amka da zam buna bula gade gade bulan da sula ayo jiro fangam ne kutulara pangaye kasadi raye a washima da filan bita kalturo muko so tutulle kate kamande yaro a ike gab ike a bromande yo shawar dibi min majira kamam sero shawar da ikin da ndu so kasar wasu katafa bulzana na san magaye an da san maso so an da exam da falle ka kallon royin ala an da wani an da san maso Fatima Gremo Modu Radio Darason International Lord Chate kare Borno ya lagdi Lord Nigeria ye ushe kasar wakin da ya birni Maiduguri ma wakin da Hadiza Dawud te andero hawar lipsina class surowawa doi kasuwa covid-19 ne adson abisuka karimid zau maro faida da kamil hawar da cin kurno sau kasuwa hangal an masu sangina ma coronavirus din lamar karimiye din ga wuzana da suku kuro fata radio Darason International Chate litandre diddari folo edro lezu chidamanza awal Muhammad da dande zuna kula lamar diyan ba aisu si awal Muhammad jiddari clinic din cidain ayi kirma lamar kasuwa don ya muku asen ma polio ya da kirmatin kasuwa coronavirus ya da sanadin duma manan zasidin ba da airo a chairman shi kasuwa polio ya futu notuna dai so to suna andi azikcin amma alhamdulillah sa 2020 allan andi Nigeria da ma certificate pandena so kuma biya kawo certificate da fandenan har kuro arede ke sima positive da fande yin nan dirin na so zunye ya yi samma negative so kuma kamaro RI routine immunization asibitin den ade samma awadai house to house din sadin da samma surodin bai har doriya kala din bai misalo measles so yellow fever so meningitis so samma surodin hepatitis so BCG so samma kala polio din bai suro asibitin kullum din from Monday to Friday
shi house to house da campaign doi folio fato gaye shi ma house to house to so gaga da yi duriya 0 to 9 monto or 0 to 59 mono shi vaccine folio ya da awo tolzain shi sa tambunan sa urusta a tambunan biya duriya 0 dose bai duriya already kladin awo folio yanzu awo RI za to mazana yin bai yo san masa ya za sa da zero drop indi dai tolzain shi ma house to house to ingila sanda wansa ta sanda urusatin sabia 0 lan sita sa uro leno shi ma 0 to 59 mono to 0 da shi tambana yin tambana yayi shiro da shiri 0 dos da shiro 13 allo na 0 to 59 mono gulen so tara tambana shiro ngal tema aw 12 nyere shi ma 0 da 59 mono tara do har sa uro leno da Jamiso wanda kan je sai nan dia gozi a don kladin mananyen din shi ma futu don kasuwa coronavirus sai adin lamar kalime da lezinai yo kuma ayi tidiya da awada kaltin chatto barotidin awada tide awada kaltin da shi ma number 1 lokto tara tambiya da yi yim diman hallama kokari da asibiti ro saudo riulan zakari me futu ai so dawartuna asibitin gina tambayi kuma naira pal na yayin moyen bau shiro sammari wulare yimsha sambunan sita har kinta laro leno so neran the palmas de limbaro shiro riulan the de kakkadin ziyen alai sidia kala lokten ishima ande kala lokten cirande de putu gulma de yim tambanan sadina da yokin taularin da jilla saudi ya rugujin kam sondu sidima nam tam au koro muhimmi dima yim tambuna tada yadimiya shiro riulan be BCG ne lamba kenan shiro den walte shiro hepatitis mai ciwon hanta shiro den kuma folio 0 dose mai shiro yen loktu yim tada yambuman shiro den loktu yambuman pandim kudi men kate kawu mau indian kudi mau ndi cika zana ya kudi miya da yi ya kuso so ndin amma tada mau indida ko zu misalo ka pindi uriro leja au kinta follo leja indi so ndin pal so ndin bawo hepatitis ciwon hanta da so ndin bawo sai mau arakro cika jado isonzu kin indimendo pentalan so ndin shi hepatitis amma gilan zu muhimmi de doctor tada yambu miya biya yim sha yambu ma sha kude cidan be mai loktu tada kinta laro cikaja shiro mrs da yellow fever da men a ya daukire timinimia shimkire ya samma loktu falle shiro ya kusodien loktu tada kinta laro cikaja shiro de ya dai ilulan da bada da kenan loktu tada yambuman sha kudimiya biya iso dimin asibiti ro nan diro isimiya da samma ilulan su wandin alaisidia tambunan kintawla ya gulluma da kam har gozi no ni kintawla ko sa fallo su dia ishiya shiro yuya nam futu gulngana idai shi iriulande RI routine immunization gulyan are misalo routine are gulza awo kala yula kala immunization gulza karimi yo onda one den tada sa pallin cidan no den so tada sa palla ko jami shiro shi daukire da timinin medaren yayin so tada roye ya da folio ya shiro tunda shi 0 da shiro 0 dose yin so da continuously look to campaign da tidin ma shi folio ya house da tidin ma patrol da da shiro tolzain alaisidia ade ma kurushe waltu shawari su a jami so duro cina ya shawari jiri min ya su a wasu rokula tara tambiya litaro sauduro nam butuno tuna ide biya look to tada yambumiya kokari ne sha asibiti ro kude riula rumare da tare uku sanyi pindi lare zuwa piak duriyanyi india kamaro wuro riu lare sadina kamaro kakade riu layi mamayelan be ngo yambukina ngo kramiyanyi ma duriya uwa arakan be so riu lare ay masidin baw kuma riu lare nera palna kamenti moy baw ay ma masalai riu la allan baw loktula ande baw duriya ande sai yesadin so ade saka insha Allah masala ayyama baw Hadiza Daud, Radio Darason International Maiduguri ya lagdi lardi Nigeria. Ushe kasar rawakin da Hadiza Daud birni Maiduguri. Na diyan fitna do Boko Haram be kusku kirmaye adro kukuru mentilon da jinnum kam do ne kate an birniya buladiya yedi ngawo jinna kara. Kamil Hawar da yadda ciwakin da ya Rukayya Ahmad Albelan Kurno. Saudo yi fitina Boko Haram mai adu kusa mai lukotilon ma sitina da ya suku
lamar da mu'amala kate birniya bladiya ya madiye nga uzuna da jikana lamar shima adiyan fato radio darasan international le kuro jami bila mai dugre ya lakdilar Nigeria ya zande zina sai farmata muhammed farmata ni kan bulaye kan ba mai kuma ba malo karangin da ma kai ba ma ka awo banda tai sina manden dire kurulen yara kana do riyo kuro kai gare gare tai da zuma mu'amala ka ta amsa da gare gare kurman bulari len yara yana do putu buroi da amma ala da sana da safu ya da ndoya da karon zoro ga Israel don kuma rawar fulutin na karai tai da zuma buro ma nengi da tai da zumbiyo kuma bula ba tin da men ngiro le ni min awonye makarol min dardara mikro da tro mutum bana sun yi abubuwa mai dugu ni kam bulaye ko kam da buwa yo kuma ka fitna adwa jin galan ita kure dero da buwa dole mina dan de tidin biya do yinda kuru dilin ningi kati amnam na tude da ningi kure de sero rubkanina ai dike rubku wala yim nan manate yim nan noto ma ba yim min da waya man manate kuna adun goshi ta men tilan makina waje yo kuru min mu'amala kate birniya biladiya da ayyen harar mana mu'amala ya dai sauro alama kutta cha buranna oya mana kamar mu'amala da kijin bewa do kinma alamaram kije ba asalan maro kamar biya ala lamar da asasa oya awo sudin ma da ala biya ni kam gaje nonun ba fitina da ala kamar da buran cintin fayin da ko pandero isna da ala kan bai zubiya an je san masoro sandi jami ade futu fanuwa ide bayan na sadina tawad mu'amala kate birniya bladiya ya dinga wazuna sangawa sodro wutiya sana rukayya ahmad alibe fato radio darasan international lardu chate maiduguri ya lagdi lardu nigeria ushe kasar rawakin de birni maiduguri karabka amshaya burediya lodouso da lamin zikre tarabai karukutanza ade maka sattibanza bayan zana kalataman burediya taida zu ada kriuzina suro kredelan kamil hawar da ciwakin da Muhammad Ali Umar Relan Kirno. Kala biredi roko sirrayan shayu ya kire tarabalan Allah gozana ngo futu shamalai bayanna radio daraso na cina. Shi Muhammad Abakar. Lamar biredi ganala kawo sarana nye biredi wa nya tunatu aye kuma lamar shimari. Hakikaro kungunan dura da zauro ladi an da suna amma lan zai da shi magana langalo don suron zalan am done nera miyan fiuno andero farashi done kamtiro andero sadin biyi kuru kam done sutia miyan findino chala miyan miyan done miya usurana be kam fidio usurana be yira follo annan kado kaza da la ngudena kala am done zauro ko so sare na duro manada aula gana na da surodan fulza dan zura done aw nguma ngai kala buyan sero sa sanara ko ade kala kare kumbu yoro yirade ala do shiwol bena gile aye kuma am shai kan za su rai san madan yare hakika shi sanya ndero shayar ma da angu suro larin krizna dan hutu do ne sanya ka ande ma da awdon cin karan gama suro kasu nde diye ne alan kamaro buredi do ne ramian fiuno leden ma da kam isha reta di shuro ne ra fituluro iya suro lan buroir man ne rami uhullena dai kirma ade ro kilo dum wolo na nona suro dun ne rami ugami buredi do ne suro ne ramian fiakan na iladen yo dai kuru awdon cin karan ga kamla kawon zuma ba ishin be na suro ka diyela izin yoro wai wa bana ne gulja dole mo suro larin kam fallan diyar kusu yimin yo suro ade namnum rumya kun zurra da wani sannama da an dedo ne sanya shi ma da diyan ma da an da zikcin wal tabadi zina gile amla da kurman sauro bredi roka wa sarana irman bredi de nam gilan zaunum kuran so lelen so pluzana sana da akaiwa wato buredi ada buroi a wanzu do ne soro do kulzai ma galangala ma rin ku so huldana ku asha min tai ku adro ku da lawun zai buredi do no nyana arin gongong zu fulzai ma ba a wadon soro do ne tamtam be soro do so kilan fulzai so do kan bai zina soro buladi hakikar atu kamana tawada arabi a shala yakin da mena a ade le boto jiri dimin amlo amando sawo jiri sai buredi ro sai buredi uso yango do nyana shiliman rumar nyiro ala nja nyitilo mo e kamande njeno nyai jami duk soro arin nan kado kasu za jire lan sanotu kuru kanjimariya karu ndar so ko amdo nan dan awba so za futuro andedo shaywe kamaro kamdo isul languroto na yimbawo ay mabukoy gulja shay diya bureji bi angai chulluwa kalle iya ne kamara muskunu de ko lelle jimba so runa diya dai sai ya kanjimari da so rodo so ko jemi so futuro hallo so ronda na da soro ngawo shayma de karu kutanzu pleznan radio ndaraso ne kaza da la karabka shay so bredi so ladan waye
dokire taraba shiro sha tapsan ni no tuna da lezu na zu zante zana kurman go she futu kaurin. Sunana Haruna Umar, ciyaman na kungiyar masu sai da shayi da biredi ta ƙasa reshen jihar Taraba. A gaskiya mun karbi ƙarin nan ta wata fuska guda biyu. Duba da ta fito biredi kawon sirrin zarin fuska indilan ande cimo biredi da kawo iran zarin ka sanye na wande amma shi ma ya fito sai biredi wuri sarana madrobi kasakai ande sallo aude men fini yerin diro leden ma da naira pindi klaro sasara la men pitulur noljin ande da klaro na soro yer indi chai do leden ma do leden sha so am do biredi shi ma da chushi ma de af so da ande riwa ganaro nyet kiyana so kuma da ya kama daga na naira 100 so kundaram kulbali ne dai am sai da suna ma de futu ruyan da suka shi biredi da bron andero men pindi no sakala du men no da den ma andero klaro ka fal gana to zaka sanye da so broman shilan naira pak gayan klaro ka saraya gidan dauro da den ade suka ande riwa manya no wajin ade suka kasara taro biredi do shiro nokia gultin ma da blackberry gultin ma da shi do men pindi ma andero sakala den ma da sama so kawo sirrai muradin da ba dure kawo siraya biredi shi ma da shiro a wanzu kulluya akairo dajiwe shi da kurwan klaro naira fifi sasara ma da ande karabka shaya biredi ala da yadan naira pindi a kwazna sasara a washi ma da mukonde ba la karen zuwa ba da shi ma kato da gonye na kurwan min ba da bonye biro warmaya na ay maro ni sawo jemiso muskiya maturo gayo so kuradi wanda rason ne gile karabka biredi so da wadi ro jegin duwa ana a tawo da ana duwa ande sayro mana ande sande ande ro afima gulzai ande bo en amda e fato biredi so ma da sande riwa kana nyasa ande no tinde na farbi ko sira wai kiso ko sirana ade sk kam raksa da kam raksi an juno are ma ande jami da karabka ande abo karabka ro kala sarin dudai ko nguro biredi zoro siraya wande biredi za samu ade ma ande boyan amdoi biredi soda chochoshi ma sama son gawan da sata dudai biredi ro kawo sabsi yayi biredi zira shiro za sawo jami sama soro afwa matu ade shi ma boto dai dikin ma wuka za da karabka shaya biredi ala da masu ile kire taraba jami sama so da suke cin biredi da kuma su jama'ar da suke sai da biredin. Ade ma kilalan war radiyon da rasu ne kaza da la karabka kilakil fato biredi masu ido kire taraba ime ka koron kwa zante zana ngo kurman shi au bayan nuci. Jin duno duda lor Nigerian kara ya shi no zuna ayo biredi wegi ono asira yaru cha futu loktu kare ya ci zuna lanin tsaron na wannan ma loktu da amsa fato da sana ya Allah cha kawo tsaron loktu da amma fatar da sana a fima ishin ba kurman kare biredi sama so na adin sauti ade ma kurman sama so kawo sasaran masawo amsori futu kindaran zaro yana lanin ngo amma fatar da tu ngo kasu ya futu da hana iska ande kanade dai biredi da ne kiran so fulunya sali aka yi lablanya ade do karanga lan fulawa da iska zucido hatta iska fulawa na wato din bar wannan nan ganan zai suka gawa da da walta kan zakatira dumen tilon yar uwa sodo meni akan soro wallan hatta amla mi wani ko din soro saladin ade suka da auren yana bar wallan ande nan me cure son audo die mu ko safulunye kilande sami ma ba sai dai an musumo walzukin jogiya kurma ade da sandi alwaro nan me dai nazuru kide nya audo die luya ma ba da yar maro kawai rai inde mu jin ba wallan ade ma kawai da mai goma gi irai sai burdi asana na ro naira me irai da na sai ko zana ro naira pindi irai sai kura ma ro naira pindi irai
awo da itirina rindiya da kanalista sai da kallafi zamanuma sandi ba ma zo fanye na aka yi rononye amma kurma wanda kawai tiragul zaya jiri da ya sarau an fulawa wai buradiyo sama so sata sayar a sarau foto kila buradiyo yan kusu fulawa wai yan yau burga ta yi da a jamu mai na sabo kinda da yana kuma ya dawo hada suku sama so kanali goza gayo kurma na adai ma nan mai komkomi ta yi da ne banye don sirrai allo ya shaida ji ya fito yau kurmina dai cha loktu dai amsa fatar da tuna lantira sandoro kanadi gonye kwayar maro kero gayo Muhammad Ali Umar Radio Darason International Chat Jalingo birni Kreta Raba Nigeria Ushe kasar wakil da Muhammad Ali Umar ma nga doi gwamnati lardin Najeriya ya kazalla maskinna galazinayen wakin da Ruqayya Ahmad Albe maskinna zande zina kula lamar shima adiyan Kamil Hawar da duk cin zinkurno maskina bla mai dugre ya lagdi lardin Najeriya ya kuro gauran fato gwamnati sha government house land notina madilan saptana sande kaziyanza fallandiya shi gwamna kre Borno idro urmazaro ade ma biskaro gwamnati lardin Najeriya ye committee doi maskinai gnazna madro tanaso kazalla waltu galazina kila lamar shima adiyan fato radio Darason International le kuro maskina gultuna ma ada zande zina su min badinyen su yin kyari Umar memba karabka maskina Borno State yo kuma ayi nan dia na lo sudu awan da na lo sudu na fi maga daga incin da mata rokashi dan ande tara Borno indijin da Borno kun fal mi za ande zabe diyan hawar nin beya gwamnati lardin Najeriya zamdu mata committee ta na segna zuna lamar da dawo tudro fa fanya fa yana yo kuma ni kuma tuma min ai sai dai sadiya sando sai dai sanduna da ngaw awde zain dan awde gwamnati da ausudin guja ngaw da zain ba kawai kam da suke kullu wuje na wallo ma jidi maka jijin ba awjidi awde sakin wallo ma taran awde kida sakiya ngaw da za su Muhammad Ismail yan bashin ya ci adin sabkata rukuna anya su da na gwamna bana maduro kede ande maske na ngo tidan de de ba kuro an de kilande rote ba wada ma dalilin su ke na baran zero bana maduro kede yo kurungo biskaro gwamnati lardin Najeriya lendi maskinar rock committee to na se galazu har ka galla zuma dukana yo tuma min ai san dia de ne ro dia san dugo kamaro suro kaziyan karau sai ma tuma dirin na andiro leila doi sanya la fandi de wete tunanin de har ma tuma ande andiro sai andiro kala dirin zan ci da saranan karo har sama cirin tuma a wuri kalan wazuna da maskina kaman da satana sai ya satana addan sai ya tsara sabtana a yi masa wanda yawa wahala zalla sai rugana za a da ga wa adiye din gwado cotto wanda gwado yende yada yo an dai kuma maro unguna do alan guro mai girma an dero cina ma da malande so wanda yi kuma maro naftin da kuma maro gofiro yi ramato ham jasha ra kana firon ginyi amma ko sha imam ko yin ba wannan biya gwamnati lardin Najeriya committee ta na sai galazna nan di maskin na dai lamar do a wuturo a wannan yim ta da fanyana yo kuma a committee do gana sana ma ada ai sai ya nyero sa committee an dero gana sana ma ada kuma da sai ya bana za an dia bana sa an dero kare sana isadi durin de mu on turo yake tunda maimakon godon yin godon de wasa na Allah taba wa godon man kazam ne durin ya yi da mu kon den ganya me da kwa ba yawa ubero in fadda man ganyi ana saya bana za a gudana ma ada kuma da sai ya an dia bana za an dia mu ko rahama an dia soro da in godon de wasa na da an dero a wanda da sana da injin taliya prison ko share a wanzu lasu tanjin me kare ka kuye masu tandono zina kuma mara injin nan zan ba wi injin taliya ne na kun wura in godon yelan kai ko an dia bana zai an dia kaman den wanyan ba sun Ali Musa kuma ina din din an dia wana da an dia sattana da masina kaman da sandiya sata Kurman satana da amda da gana sandiya kulturo ne da na sandiya kulturo ila hadi sandiya tsoro na gwamnati sai sandiya chata kuma hawar nimbeya gwamnati lardin Najeriya committee ta na sai galazina lamarando a wutudro hawar nim shi marin da yado shi ba yo kuma yin yero committee gana sana guzana committee do lamarando a wutai
shi president duka na zum yo kuma tuma min ai sai ade san sadiya sando yau awan da sanna sanduna ade salama rande soriya awodo kinda ande ade borno Allah duso kinda kam kalewa mano zana balle kalewa ande ande maskina bana manya bana de tanya kuriwa kasuwa dai awo bana romanya na de dai kam raksu tanya mu ko sidin ba zarba kasuwe dai bana ade manyan durin de mu wontiro sakin futu fanu idea sandi maskina ade lamar dro karu kujin za filizana ade ma shawari a gwamnati lard Nigeria dero sadina sandi kazallado e committee dro gnatina mada cidan za so kawu gana sitiya wuzaro sandiro zarre sadi aulai sanyaye kazasa sandi maskina ade bayan zana Rukayya Ahmad Alibe Fato Radio Darason International Lard Chat Maiduguri Yalagdi Lard Nigeria Ushe kasar wakin da Rukayya Ahmad Alibe birni Maiduguri. Kwamiti da lamarra ngure Hafsain ma kire Bornoi Yalagdi Lard Nigeria ya kirturo tukuna Kamil Hawar da ci wakin da Hadiza Dawud Telan Kirno. Kwamiti don lamarra ngure Hafsain ma kire Bornoi Yalagdi Lard Nigeria ilan yim litinin na kirturo tukuna. Sadon kwamiti adin kirturo ikoyidin bana ma kaza da ladon dare yayi zone 15 kuruma bla Maiduguri lawan adoyi wani shi kwamiti adin fitina so da tin kirtilan suro kriye din kaltin sina ade masuro komite dia dim beji karwina chiti brimi done kla ikois villain JTF banga ade makuru blama chidaza kam doi halbatia mada kulastro lamar ade brino dinalango to saudone fitna so de suro jami'e din kalturo ade ma shi lamar ade shima diol sandina madoi tide fitna so da kirtilan kaltin ma sau kula kul jamin guro da matina de sukum suro bayan zen kaza da ladoi wawur ma bayan ne kace jami'a ade ma kuru dire ya kure bornoi alhaji sanda sharif yewano shi lamar adinim kam don kace jami'a ade ma kuru dire ya da kiskezin kasadi ba don kace zai da kawacin suna amma sani yayi shi lamar ade klakilla jiriya muraditina su fate farko bayan suna commissioner don dire ya kure bornoi muhammad aliyu bayan na sidina classroom humana findin luko tururin kure bornoi din an fi ukla ikoi da badi tiran magotin suna hadiza dawud radio darason international Maiduguri ya lagdi lardin Nigeria. Ushe kasidro wakil de birni Maiduguri. Dare da jiran karabka bana duwasa shekin jama lardin Najeriya ya shido ne mai die wada gwazna na dufun lamar takutakwe wakajiya waktu banna baro lamar duro sulhuwa mazain sa bayan zana Kamil Hawar da ci wakin da Fatima Grema Modiolan Kirno. Karabka doyin bana duwasa shekin joy lardin Najeriya Sha National Emergency Management Agency lan notina mai suro kasadin zudone jami suro bana takutakwe kunjoylan wada gwazna kala na dufun lamarra takutakwe waja kauminti findi dro nada dalzin sulhuwa mazin su bayan na chudo kawuli adu kaza da la karabka die Muhammad shima war mazu na samno layan biskar suro birni kura Abuja ilan shi samno gultina ma adu to naso ita gacca cidawdo ne leza bana jami soro ita ga sen ma klan zaso da ita faturo cidan zaso da ngalauturo ciziya hazila dun wono sandi cidawa waye adu sandiron buro walzina katappa ngalawa maza futu done daw jami'elan wawa shima da kalturo bayan jilladin wono awaden kutro sakana lambeji kla amso da ita faza in futu done tajruwan je da kalturo ade ma karya cida iso da sambisoro suro lardi ladin bejro sadin su sau done kazi amso da kiske turos bayan na cido waltu wono am kura lardi ya kla kilta muradu don hijirawe ya galzain su bayan na cido minista don bana duwasashe kur'ade ma tulu jama'i suwa bana kunjai lardi Nigeria Sadiya Umar Faruk na Chancellor Cidau Adro Bota Sidina Klasan die kasa da gwaza Cidangla Kundoza Kur'ade ma suro Cidan Zailan Beji Kaudone fitna duwa jinno leza kula sauza awaden wajin masoda Daudi Kura Dro Hafsasu Fate Farako Bota Cido Fatima Gremo Modu Radio Darason International Lord Chatti Kare Borno Yalagdi Lord Nigeria Ushe kasar wakin da Fatima Grema Modu birni Maiduguri Harami
kruntu so allan tomotrom hawarande kuyedo kashe daji kawkare samge cindo nandiro falsro hawarande da nanake fano nandiro hawarra kude fanuwa sauda ne kasuwa coronavirus seti majira jarawa rozane fallam zinain murada beji katafala duna gotiyen ngila zauro harami kruntu ndeso naptundo ya sayo praskram mande kade gapsina da suro tamtam milan krunno hawara ade amina abagana nan diro krazu